barkamu da warhaka, barkamu da sake haduwa da ku a cikin shirin labarin namu na sashen Hausa na yau Talata 21 ga watan Oktoba shekara ta 2025. A yau ne Proje Haske da Bankin Duniya ke zuba musu kudaden ayyukan da suke zartarwa na samar da wutar lantarki. Ya ba da wasu kayayyakin aiki na ƙara ƙarfafa ƙarfin wutar lantarki a birnin Yamai da kewaye. Ministan makamashi Farfesa Hauwa Amadu ce ta jagoranci bikin karɓar kayayyaki da kamfanin wutar lantarki Nijelek ta shirya. A jawabin da ta yi na buɗe taron, minista ta yi godiya da jinjina ga Proje Haske da kuma gwamnati bisa ƙoƙarin da take na samar ma al'umma wutar lantarki wadatatta. A ƙarshen bikin, mahalarta taron sun ziyarci wurin da aka girka waɗannan sabbin kayayyakin a nan Nijelek ta Francophonie. Daga nashi waje, shugaban kwamitin kula da wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma sulhu tsakanin 'yan ƙasa na majalisar tuntuɓar juna ccr alhaji bashir haruna hambali ya yi ziyarce-ziyarce a ofisoshi da kuma hukumomi da ke kula da wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa na nan birnin yamai. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da balkisa mamani isaka ta hada. Shugaban haɗin shawarwarin zaman lahiya da tsaro na CCR ya fara ziyararsa a babbar hukumar karfafa zaman lahiya a CP, inda ya sami tarbe na musamman daga wajen bangaren hukumar a CP General de Brigade Didili Amadu. Biyu bayan taron tattaunawa tsakanin bangarorin biyu, sun tattauna ne akan haɓakar da ingantacciyar hanya ta aiki da kuma magance matsalolin tsaro wanda ya daidai da gurukan shugabannin ƙasar Nijar. Mai girma Bashir Haruna Ambali ya yi murna matuƙa da kuma karfafa ma ita wannan hukumar a CP da ayyukan da take yi tsawon shekaru wajen ganin ta samar da zaman lahiya da tsaro a Nijar, musamman a yankin Difa. Shugaban haɗin shawarwarin zaman lahiya da tsaro da tawagarsa sun ci gaba da ziyara a cibiyar ƙasa ta dubaru da tsaro, inda babban daraktar cibiyar Colonel Major Muhammadu Bako ya tarbi ita wannan tawagar. A nan ma sun tattauna ne akan nasarori dangane da batun tsaro ƙasashen IOS da kuma fatan alheri da karfafawa. Wannan taro ya nuna cewa alkawalin da shugabannin haɗin kan zaman lahiya, tsaro, sulhu ya tabbata kuma zai ci gaba da tabbatawa. Sai misa a jihar Agadez, inda a yau ne gwamnan jihar General de Division Ibrahim Isa ya kira taron manema labarai domin ya raskwana ayyukan da aka gabatar wajen sallar lasar gishiri cewa da kirsale da ta gudana daga ranar 4 zuwa ranar 6 ga wannan watan da muke ciki a garin Ingal. Abokan aikinmu Abubakar Idi da Bashir Haruna sun aiko mana da wannan rahoton daga Agadez. Sallar lasar gishiri ko kirsale sallah ce da ke hada dubban makiyaya da suke hutawa daga wurare daban-daban domin sada zumunci a tsakaninsu. Taken sallar ta bana karo na 58 shine karfafa dangantaka a tsakanin manoma da makiyaya, wanda shine ginshikin ci gaba da zaman lahiya mai dorewa. Ta gudana ne kuma a garin Ingal daga ranar 4 zuwa 6 ga wannan wata da muke ciki, a ƙarƙashin jagorancin Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zen da kuma Ministan Noma da Kiwo Muhammad Elhaji Usman. Dangance da haka ne kuma gwamnan jihar Agadez General de Division Ibrahim Isa ya kira taron manema labarai a yau da sahi domin ya raskwana irin ayyukan da aka gudanar. Sabgogin da aka yi sun shahi wajen kashi 76, kama yadda ake salloli, sallar ta yi yadda ya kamata. Ana cewa ke wagga sallah tabarakallah alhamdulillah ta yi. Bisa ga abin da ya shahi masu karɓar baki, mutane da aka musu tambayoyi wajen kashi 80 sun ce ke wannan sallar to, amma duk da wannan dai an yaba. Abin da ya shahi kuma ɗakunan karɓar baki, mutum wajen kashi 70 da aka tambaya to wajen kashi 15 sun ce sallah ta yi kwarai, kashi 28 sun ba da tabbacin hakanan su ma sun yaba sallar, sai kuma kashi 15 cikin mutanen da suka je suka ce wannan sallah bata musu ba. Kusa komisiyon wadda ta shahi sabga ta waƙoƙi da guje-gujen rakuma, mutane kashi 108 sun tabbata ke wannan sabga ta yi. Akwai kashi 55 suka ce wannan sallar sun yaba ta yadda ya kamata. Kashi 32 sun ce tabbata wannan sallar sun yaba da ita, ta gamshe su, abin ya yi kyau. Abin da ya shahi tsaro, cikin mutanen da suka je kashi 200 sun yaba, sun tabbata ka
an kai jami'an tsaro yadda ya kamata kuma sun yi aiki na kwarai. Wajen kuma fantaziya an yi gudun raƙuma, an yi na dawaki, an yi na ƙananan raƙuma da na mayya. Wajen kwamisiyon wadda ta shahi transport kai mutane, wannan kwamisiyon kin ta kumshi motoci guda 66 da na gwamnati da aka ɗauka da kingin waɗanda yake an are su. Wajen kuma gidaje da aka ɗauka mutane sun kawo yabo bisa ga inda aka kai su. Wajen likita an yi ƙoƙari an yi tama mutane magunguna, don ka wannan kirsale sai a ce wajen consultation binciken da aka yi na mutane wajen 900 ne. Wajen idanu an samu binciken wajen mutum 400, an yi musu tsaga ta ido wajen mutum 68. An yi bincike kuma wanda ya kamata mutane su tabbata an kula da su. An kula da matan da suka zo masu juna biyu, masu kuma ciwon diabetes, ciwon sukari, su ma an duba su yadda ya kamata. Wajen busashe, duk babban busashe da suka zo kuma wayanda aka ma allurai, in aka tara duka abin da aka ma allura 219,384 duka busashe an gama da ƙanana da manya. Wajen kuma takardu na aihuwa mutum 2,115 aka ma takardun aihuwa. An ma mutanen Agadas mutum 602, mutanen Ingal 1,092, Adarbi Sanat 195, Cirozerin 226. Wanda wannan kuma polis kin Ingal sun kula da mutum 815 waɗanda aka makardante. Wasu sun zo daga ko'ina ne ba na Ingalkin ne ba kurum. To amma duk da wannan ƙoƙarin da aka yi, mutane sun yi bayanin wasu ba su gamsu ba, akwai wasu abubuwan da ya kamata a daidaita. Shi ne aka ce na farko fuddo kuɗin da ya kamata na aikin nan tun da wuri. Na biyu kuma a daidaita kalandiriye lokacin da ya kamata a yi tikirsalen nan. Na uku akwai kuma suka ce wajen security ya kamata a ƙara ma jami'an tsaro, kuma sun ce wajen 'yan radio ya kamata su ma a ƙara su zanki sensibilizar mutane cikin halissa, Hausa, zabarmanci, ingalci da duka dai harsun da ya kamata wanda ake da shi Nijar. Suka ce kuma ya kamata mutane waɗanda ke kula da baki a ƙara su ba su isa ba. Amma duk da wannan gwamnan jiha ya ce an yaba da ƙoƙarin da jama'a suka yi bisa ga a samu nasara ga wannan taro. Kuma sun yi godiya, sun ce Allah ya saka mutane duk waɗanda suka je suka kawo hannunsu cikin wannan aiki. A dalilin haka ne gwamnan jihar Agadez ya karrama wasu daga cikin waɗanda suka taka rawar a zo a gani tare da basu lambar yabo, ya kuma jinjina ma dukkan waɗanda suka kama wajen ganin an yi ita wannan sallah cikin aminci da walwala. Daga ƙarshe kuma wasu daga cikin 'yan ƙasa sun ba da nasu tallafi a cikin gidauniyar nan ta asusun ceton ƙasa. A wani fannin kuma domin karɓa kiran magabatan ƙasar nan na a riƙa ma ƙasa addu'a, al'umma garin Tasker su ma sun fito domin yin wannan karatu na alkur'ani mai girma tare da yin addu'o'i na Allah tabbatar ma Nijar zaman lahiya da kwanciyar hankali. Ga dai rahoton da Hajjaya Atu Mamadu ta shirya a kai. Don amsa kira da magabatan ƙasa suka yi, al'ummar Tijira da ke cikin departama na Tasker a ƙarƙashin jagorancin sarkin Abzinawa na Tijira Ahmadu Danda suka shirya sabka ta alkur'ani mai girma tare da alkunutu. Ta haka ne sarkin Abzinawa na Tijira ya gayyaci magabata na bariki da na gargajiya, limamai da almajirai wurin wannan zama na yi ma ƙasa addu'a. Dama da aka yi amfani da ita domin ƙara gabatar da addu'a ga wannan ƙasa tamu ta Nijar da kuma ƙasashen IOS don Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana kwanciyar hankali da sabon arziki. A lokacin da ya ɗauki magana, shugaban gunduma na Taskar, Kapitan Isiyaka Dade, ya kai godiya da ba da ƙarfin gwiwa da sunan magabatan ƙasa zuwa ga mahalarta wannan zama. Daga bisani wakilan al'umma Adam Mawi da magatakarda na gundumar Taskar Bubakar Mamadu Yaro da sarkin Abzinawa na Tijira da sauran sarakai kana da wakiltaccen hukuma na Taskar Mummuni Urteni sun bayyana mahimmancin wannan haduwa. Muna ma kowa godiya da zuwa da wannan karatu. Mace da firfe karatu dai yanzu an yi karatun Kur'ani sau 5, za a ci gaba da addu'o'i. Muna ma kowa godiya. Za mu ci gaba da addu'o'i don kasanmu ya zamna lafiya. Zamna lafiya. Allah kara shugabanninmu kuma
Allah kara kasanmu gaba daya da kasan Mali da Burkina. Insha Allah karatun ba wannan dai za a kullu yomi an ce ba dan an yi taro an kare a'a so a ce kowa in ka yi sallah ko a gida ko a masallaci ka ci gaba da addu'a ka sa ma ka san addu'a. Kun gani wannan tayyar da muka tayyar nemo inkin kasanmu da muka sa a gaba. A ƙarshe magabatan da al'umma sun ɗauki alƙawalin na ci gaba da gudanar da addu'o'i don samun zaman lahiya a ƙasarmu da kuma ƙasashen IOS. Jami'an tsaro FDS na ci gaba da limka ƙoƙarinsu na kare lahiyar al'umma da kadarorinta, inda lokaci zuwa lokaci suke aiko da sakamakon ayyukan da suka yi. To ga sakamakon ayyukan da suka yi na baya-bayan nan tare da Hussein Agali. Ranar Laraba 15 ga watan Oktoban 2025 an ƙaddamar da wani muhimmin zaman taro a nan babban birni na Yamai. Zaman taron koli wanda ya haɗa shugabanni na jami'an tsaro na ƙasashe na gamayyar IOS. Zaman taron an yi shi na ƙarƙashin jagorancin General de Division Omar Diarra, wanda shine hafsan sojoji na ƙasar Mali. Bugu da ƙari shine shugaba na riko na kwamitin da ya haɗa shugabannin jami'an tsaro na ƙasashe na gamayyar IOS. Makasudin wannan zaman taro shine tattaunawa akan nasarorin da runduna ta gamayyar ƙasashen IOS suka samu a filin daga, da kuma tattaunawa akan irin tsare-tsaren da ake nan ana yi domin tabbatar da gurin da suka sa a gabansu. Wannan dai zaman taron ya samu halarcin General de Brigade Musa Jallo, wanda shine hafsan sojoji na ƙasar Burkina Faso. Ya kuma samu halarcin General de Division Musa Salau Barmu, hafsan sojoji na ƙasar Niger. Ya samu halarcin Colonel Eric Diabire, wanda shine hafsan sojoji na runduna ta gamayyar IS da ɗaukacin makarrabansa, wanda kuma zaman taron ya samu halarcin tawagogi da kuma ƙwararru na jami'an tsaro na ƙasashe uku na gamayyar IS. An ƙaddamar da buɗe wannan zaman taron ne da jawabi na hafsan sojoji na ƙasar Nijar General de Division Musa Salau Barmu. Biyo bayan jawabin takwaransa na ƙasar Burkina Faso da na ƙasar Mali, wanda suka mai da hankali kacokam akan mahimman batutuwan da ƙasashen guda uku suka mai da hankali a kansu na tabbatar da runduna ta yankin Sahel domin tabbatar da cikakken 'yancin Sahel, wadda za ta gudanar da ayyukan ta salum alum. Aikin an tattauna akan gimshikai guda uku. Na farko shine tabbatar da tsaro a yankin da jami'an tsaro suke gudanar da ayyukansu na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Gimshiki na biyu shine ci gaba da irin ayyukan da ake yi ana yi na girka tsarin na Etat Major Integre. Na uku shine tabbatar da sakamakon ayyukan da aka yi da tun ayyukan da za a tunkara nan gaba. A tattaunawar da shugabannin jami'an tsaro suka kaddamar sun yi wata ziyara ta gani da ido inda aka girka kayan aiki da kuma yaba ma ma'aikatan da ke gudanar da ayyukan nasu a cikin hali na gari. Haka zalika sun isar da gaisuwarsu da jina da yabo zuwa ga waɗannan haɗin gwiwa na ƙasashe wanda tubarkalla ma'aikata suka haɗe wuri ɗaya suna gudanar da ayyukansu. Wannan ke tabbatar da cewa haɗin gwiwa na wannan ƙasashen zai tabbatar da zaman lafiya kwanciyar hankalin al'ummar ƙasashe na gamayyar IOS. A ƙarshen wannan zaman taro shugabannin jami'an tsaro sun tattauna akan muhimman batutuwa. Na farko shine damkawa da kuma amincewa da jagorancin kwamandan na runduna ta jami'an tsaro na gamayyar kasashen IS da kuma na mataimakinsa ga ƙasar Mali da kuma ƙasar Nijar, da kuma girkawa a hukumance da kuma fara aiki ga dangadan nan da 'yan kwanaki kaɗan idan Allah maɗaukin sarki ya sa da za a ƙaddamar da shi a birnin Bamako na ƙasar Mali a ƙarƙashin jagorancin shugabannin ƙasashe na gamayyar IS. Umarni daga hafsan sojoji na runduna ta gamayyar kasashen IS na tabbatar da ayyukansu da kuma ƙara juna ƙwarin gwiwar dakile dukkan wani tsari bin zai zama musu ƙalubale ta hanyar goyon baya shugaban rikon ƙwarya na ƙasar Mali da ba da horo da kuma nazari akan dubarun bangaren sadarwa na gamayyar kasashen IS da za a yi a birnin Bamako idan Allah maɗaukin sarki ya sa da na gama ƙarfi da ƙarfe domin cimma gurin da aka sa gaba na girka runduna ta gamayyar kasashen IS domin gudanar da ayyukansu a cikin tsarin da aka yi nan da makonni kaɗan idan Allah maɗaukin sarki ya so yarda. A yayin rufe wannan zaman taron shugabannin jami'an tsaro sun isar da gaisuwa da yabo zuwa ga General de Division Musa Salau Barmu, hafsan sojoji na ƙasar Nijar.
biyo bayan tsara wannan haɗuwar da aka yi a cikin son juna da girmamawa. Haka zalika sun kuma isar da gaisuwarsu da yabo zuwa ga hukumomi na koli na wannan ƙasar biyo bayan irin lale marhabin da aka musu da kuma girmamawa a duk tsawon kwanakin da suka yi a wannan babban birni na Yamai. Wannan dai zaman taron ya kawo ci gaba haikan dangance da tabbatar da tsaro da kuma tabbatar da incin kan kasashen da kuma mai da hankali ga baki daya domin kare martabar waɗannan kasashe na yankin Sahel a ƙarƙashin jagorancin hafsan sojoji na ƙasar Mali, na ƙasar Burkina Faso da kuma na ƙasar Nijar, wanda su ne suka girka haɗin gwiwar ƙasashe na AES. Sai kuma mu sanar da ku cewa a game da ayyukan da jami'an tsaro suke na tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin wannan ƙasar tamu. A makon da ya gabata, jami'an tsaro na ƙasarmu sun samu nasarori maras misaltuwa. A cikin jihar Doso a cikin tsarin Operation Damisa ranar Litinin 13 ga watan Oktoban 2025. Tumɓin na sahe wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma da ƙaddarorinsu ta yi wani sintiri a yankin nan na gusun maso gabas ga Bolbol, inda ta yi arangama da wani gungu na 'yan ta'adda da ke yawo a kan motuna. Biyo bayan ƙwarewa da kuma iya aiki jami'an tsaro na ƙasar mu take yanke suka dakile wannan tsari na 'yan ta'adda. A yayin musayar wuta da aka yi an kashe 'yan ta'adda guda 2. Sannan sauran kuma sun gudu inda suka bi hanya zuwa makwabciyar ƙasa inda suka bar waɗansu kayayyakin aikin nasu. Yayin da jami'an tsaro suka yi bi sau da ƙafa bayan musayar wutar da aka yi. Kayan da 'yan ta'adda suka bari sun haɗa da moto ɗaya, da bindiga samfurin AK-47 set guda 2, da bindiga samfurin rocket RPG set da kuma harsassai guda 18 na bindiga samfurin AK-47 set da na'urar sadarwa samfurin Motorola da waɗansu ƙaddarori da dama. A cikin jihar Talabiri a cikin tsarin Operation Almahau ranar Litinin 13 ga watan Oktoban 2025 a yayin wani sintiri na sa ido da jami'an tsaro ke yi a dab da kasuwar Sakwara. Runa ta jami'an tsaro ke gudanar da kariyar al'umma da ƙaddarorinsu ta dakile wasu 'yan ta'adda guda 4 wanda an tabbatar da cewa suna aikata aikin ta'addanci wanda sun shigo ne salum alum domin sayan kaki a wannan kasuwar, inda jami'an tsaro da ke sintiri a wannan yankin suka musu bazata a yayin da suka nemi gudu to jami'an tsaro ba su yi wata ba take yanke suka halaka waɗannan 'yan ta'addan guda 4. An kaddamar da wannan sintirin ne salum alum ba tare da jikkata ko ɗaya daga cikin jami'an tsaro ba. Haka zalika sun tabbatar da an tsare wannan yankin bayan bincike da jami'an tsaro suka kaddamar da kuma bi sau da kafa domin gani da ido ko mina tafiya salum alum a wannan yankin. Haka zalika a cikin ayyukansu na hadaka tsakanin runduna ta jami'an tsaro da kuma al'umma farin kaya. Ana ci gaba da kawo goyon baya 100% zuwa ga al'umma. Ranar Talata 14 ga watan Oktoban 2025, waɗansu al'umma farin kaya sun samu taimako na ɓangaren kula da lafiyar su kyauta da kuma gwaji da aka musu kyauta a gidan shan magani na ƙauyen Diyadiya, biyo bayan haɗin gwiwa na runduna ta jami'an tsaro mai lamba 1 a cikin tsarin Operation Niyya. Runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma da kaddarorinsu ta kaddamar da wani sintiri na sa ido a wannan yankin domin karfafa tsaron al'umma da kuma kaddarorinsu domin ba su damar su gudanar da ayyukansu dama ga kogin Isa. Ranar Laraba 15 ga watan Oktoban 2025 a yayin wani sintiri na sa ido da runduna ta jami'an tsaro ke yi akan hanyar nan ta Mosifaga Banteri. Runduna ta jami'an tsaro ta gano wata nakiya da waɗansu 'yan ta'adda suka aje inda take yanke runduna ta jami'an tsaro ta kaddamar da lalata wannan nakiyar ba tare da ta jikkata kowa ba. Hal ila yau dai a wannan ranar a yayin wani sintiri da jami'an tsaro ke yi a yankin Wanzarbe zuwa Bankilare. Runa ta jami'an tsaro ta gano waɗansu kayayyaki da waɗansu 'yan ta'adda suka gudu suka bari. Ita dai wannan runduna da ke sintiri a wannan yanki ta tabbatar da cewa waɗansu 'yan ta'adda ne bayan sun tabbatar da cewa ga jami'an tsaro nan suka ɓoye kayan nasu suka shiga cikin jama'a domin su tsira da kansu. Kayan da aka samu sun haɗa da moto ɗaya da bindiga samfurin AK-47 set da kartusai guda 9 da waɗansu kartusai da dama na daban. Ranar Alhamis 16 ga watan Oktoban 2025 kimanin karfe 10:45 an yi wani hatsari ta wata nakiya da ta tashi. Ta dai wannan nakiya waɗansu bayan Allah ne da suka fito daga ƙauyen Bulo Kogo da ke cikin yankin Wanzarbe. Ita dai nakiya ce wadda 'yan ta'adda ne suka ajiye ta a dab hanyar da waɗansu masu amalanke suka biyo inda ɗaya daga cikin mutane ke da amalanken guda ya rasu sannan guda 4 suka jikkata biyo bayan irin gaugawa ta jami'an tsaro da ke wannan yankin inda suka yi gaggawar ceton waɗannan bayan Allah inda suka kai su a madakata ta jami'an tsaro ta Wanzarbe aka duba su kana daga bisani aka ɗauke su a jirgi helikwafta zuwa babban gidan asibitin jihar Talabiri domin ɗaukar yaunin waɗanda suka jikkata.
Ranar Juma'a 17 ga watan Oktoban 2025 bayan dawowa a cikin wasansu ayyukansu a hukumance yankin Sayi zuwa Tammu, jami'an tsaro sun gano wata nakiya da waɗansu 'yan ta'adda suka ajiye a kan hanyarsu inda take yanke suka gudanar da ayyukan lalata wannan nakiyar dab da garin Ilafari. Duk da irin wannan kalubalen jami'an tsaro na ci gaba da gudanar da ayyukansu na kula da al'umma farin kaya a cikin tsarinsu na ba su tsaro domin gudanar da ayyukansu na aikin gonaki, ɗauko albarkar da aka samu ta gona, wanda jami'an tsaro suke kawo goyon bayansu a kowane lokaci ga al'umma farin kaya domin tabbatar musu da cewa za su ba su tsaro su yi ayyukansu hankali kwance domin tabbatar da cewa sun girbo albarkar gona kuma sun ɗauko ta sun kawo ta gida da kuma tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan yankin. Wannan ayyukan ke tabbatar da irin kakkau da jami'an tsaro kenan suna yi domin babban gurinsu shine tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. A cikin tsarin operation shara runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na kare al'umma da kaddarorinsu ta samu nasarori marasu misaltuwa biyo bayan aikin da suka kaddamar a hilayen daga inda suka dakile 'yan ta'adda da kuma masu aikata aikin ta'addanci a cikin jihar Tawa. Ranar Litinin 12 ga watan Oktoban 2025 tumbil na sahe runa ta jami'an tsaro ta dakile wani tsari na gungun 'yan ta'adda inda suka kama wani katsurgumin ɗan ta'adda mai sunan Tinder a yayin sintirin da jami'an tsaro suka yi a yankin Talamses sun kaddamar da wannan aikin ne tare da ban hannun da suka samu na sanar da su inda suka dakile wannan tsari na 'yan ta'adda da kuma kawo su a duk ayyukan da suke a cikin wannan yankin. Rana ta Litinin 13 ga watan Oktoban 2025 biyo bayan aiki da wani sahihin rahoto da jami'an tsaro suka kaddamar inda suka aza hannu akan wani mutum wanda ana zargin shi ne da aikata aikin fataucin makamai a yankin Amakwai, yankin da ke nisan tazarar kilomita 65 yamma ga Cintabaraden. A yayin kama wannan mutumin an samu bindiga samfurin pistole automatic tare da harsassanta da moto ɗaya da kuma salula waya tafi da gidanka guda 4. Aka zalika kayan da aka samu gabaki ɗayan damƙa su ne ga hukumomi domin a yi bincike a kansu. Ya ku 'yan ƙasa 'yan Nijar. A yayin aikin da jami'an tsaro kenan suna yi a duk faɗin ƙasar mu Nijar domin ƙasa ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Jami'an tsaro sun kama 'yan ta'adda guda 25 wanda an kama su ne kuma an tabbatar da cewa suna da hannu a cikin aikin ta'addanci. A huskar Operation Niyya an kama 'yan ta'adda guda 8. A huskar Operation Yarda an kama 'yan ta'adda guda 7. A huskar Operation Almahu an kama 'yan ta'adda guda 6. A huskar runa ta jami'an tsaro ta jihar da Magaram an kama 'yan ta'adda guda 2. A huskar Operation Damisa an kama ɗan ta'adda guda. Haka zalika a huskar Operation Shara annan ma an kama ɗan ta'adda guda. Baya da haka runa ta jami'an tsaro na ci gaba da dakile dukkan waɗansu fataucin miyagun ƙwayoyi duk inda suke a duk faɗin wannan ƙasar tamu Nijar. Ga dai irin sakamakon da aka samu. An samu mota samfurin tundura guda, an samu motuna guda 3 wanda makiya wannan ƙasar ke amfani da su, da biduduwa da dama shaƙe da isansi wanda ake kaiwa 'yan ta'adda. An samu burgi 4 na tabal wiwi, sannan an samu 'yan haɗiya kusan 1000 samfurin diazepam wanda aka samu ga masu fataucin miyagun ƙwayoyi. Dukkan wannan nasarar da jami'an tsaro kenan suna samu domin kare martabar wannan ƙasar to ya biyo bayan goyon bayan da kuke kawowa a duk lokacin da kuka ga wani abu wanda ba koyar da shi ba. To can wallahi na nan buɗe. Ku tuntuɓi jami'an tsaro na sojoji akan lamba 4040. Ku tuntuɓi jami'an tsaro na Gendarmerie National akan lamba 4000. Ku tuntuɓi jami'an tsaro na Garde National akan lamba 280. Ku tuntuɓi jami'an tsaro na Police National kan lamba 83. Da fatan Allah zai ƙara kare jami'an tsaron da kuma wannan ayyukan nasu muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu inda za ku tarbi baro a zuka ɗauke da wasu sabbin labaran a madadin abokan aiki na da suka kama mini musamman ma Adam Ari da kuma Ibrahim Ibe da ya haɗa hotuna, ni da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri. Assalamu alaikum.